Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na ga al'ada. To kamar yadda aka saba wannan shirin namu ana gabatar da shi ne a wasu lokuta na daban wanda ake yi ma mutane tambayoyi akan abin da ya shafi addinin musulunci. To amma a wanda Ramadan sai muka keɓe wannan lokaci musamman za mu tambayoyi ne kadai akan abin da ya shafi addini, akan abin da ya shafi azumi a watan Ramadan. Tambayar mu a yau ita ce, wace aya ce take nuni akan saukar da azumi? Al'adar shiri shine duk wanda ya amsa tambayan daidai za a ba shi kyauta kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bala me sunanka? Sunana Ibrahim Kaita. Muna tambaya ne game da ayar da ya sauka a Alƙur'ani akan azumi. Alhamdulillah, Allah ya sauka da akan Alƙur'ani a cikin azumi da yake cewa lallai Allah ta'ala ya saukar da azumi a gare mu kamar yadda ya saukar da shi ga sauran mutane waɗanda suka gabace mu, wadda Allah haka zai sa mu samu babbar rabu. Kan ayar da ta sauka akan azumi. Shi ta ayar la'allakum tattaqun ayyama wannan ayyamin ma'adudat din tana maganar ƙididdigagun kwanuka. To muna so mu ji furta ita kanta azumi a cikin ayar. Shi azumi قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ثم Ya dai malama? mada azumi siya alamar Ka manta? To aya ta nawa ce in ka manta sura? Allah menene sunanka? sunana Hamza Abubakar. Sai muna tambaya ne wace aya ce Allah ya sauka a cikin Alƙur'ani game da azumi. aya tace shahar ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wal bayyinati min al-huda wal furqan wa man shahida minkum shahra falyusum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatan min ayyamin ukhra. To aya amma kaman ba ita ba. ita ce insha Allah. Ita ce? Ita ce insha Allah. Allah. Insha Allah ita ce. To alhamdulillah wanda ya ci kyautar mu a yau shine Hamza Abubakar. Sai mun gode kwarai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya dauki wannan nauyi wannan shiri. Allah ya saka ma alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya bashi ya fice aljanna. Wannan suka dauki wannan nauyi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa wannan wata mu samu alfarmar mu samu abin da ake samu a wannan wata na alkhairi. Allah ya sa muna daga cikin bayin da ake yantawa alfarmar wannan wata, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Muna godiya da wayanda suka ɗau nauyin wannan shiri, wayanda suka ba da gudunmuwansu wurin ganin wannan shiri ya ci gaba. Allah ya saka musu da alkhairi. Ƙofofin taimako a buɗe suke ga wanda suke da ikon ba da tallafinsu da taimakonsu gurin wannan shiri su ga ya ci gaba ya fi ga haka. So Allah ya saka da alkhairi. Yau shine 1 ga watan azumin Ramadan. Allah ya saka da alkhairi. Akwai asusun ba da taimako ga duk wanda Allah ya bashi ikon taimakawa zai ga asusun ba da taimakon mu a jikin akwatin talabijin namu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, da wanda ya taimaka mana da addu'a, da wanda ya taimaka mana da gudunmuwan shi insha Allah.